Da Allah mai gida ina tambaya. Allah ya sa na sani. Gidan Alhaji Masa'udu. Alhaji Masa'udu? Menene? Ina ruwanka ni dai kawai ka nuna min gidan Alhaji. Allah ka gaya min menene? Ai akwai matsala ne. Bashi ya ci min. Bashi? Babanmu ne. Mahaifinka ne? Wallahi babanmu ne. Kuma wallahi si ya bada kuɗin nan ko ya ki ko ya so wallahi. Dama ya biya ta kura min mu je wallahi. Ɗansa ne kai ko agola? A ɗansa ne. Haifar yi kuma? Haifa ta yi. To ikon Allah mu je. Baya so na mu je wallahi sai mun je kai ai ya biya. Ai kowane gida akwai dan iska sai dai gidan da babu mutane. Ai kana ina gashi nan. Baba ka ci haram ɗanka ya nuna min kai. Yanzu ɗan nan dan Allah dan Annabi sai da ya kawo shi aibu gidana? To kai baba kai ba ka da aiki sai cin bashi. Haƙina na sani. Kuma da haram yake ciyar da mu. Shi yasa kake haifaffe ɗararru kana cire ƴaƴanka da haram. Yanzu dan Allah Saminu na kai ka makarantar Islamiyya na kai ka ta bokon nan kai. Na daina. An yi za ka gama da duniya lafiya kuwa? Ka gama da ita kawai. Jiya fa ya zo gidan nan fa na ce masa bana nan fa. Ina ruwana da ɗanka ban kuɗi na ba. ba. Kuɗin ka kawai ka tafi shine kawai. Kai dai ba za ka gama da duniya lafiya ba. Kai jiya aka cin bashi kana cire ƴaƴanka da haram ba gama da haram yake ciyar da mu. Wannan ne uba kalli irin gemun Fir'auna. Wai uba. Kuma wai aka gaskiya yake ka faɗa mun. Dan nan ba za ka gama da duniya lafiya ba zan tsine maka duniya. Bincike. Ka tai kaga uwarka a gidanku anya kai ba shege ba ne. Habibu kaddan kana bi na kuɗi ka ga yan magana fa. Kaddan kana bi na kuɗi fa ga yan magana Habibu. A'a kai ka uwarka a gidan nan. Wallahi ba